saboda haka wannan wata mai alfarma, wannan wata mai girma, watan gafara, watan rahama, watan inta wuyaye gabarin wato misalin jahannama, watan alƙur'ani, watan haƙuri, watan kyautuka, watan ibada, watan qiyamul layl, watan wato misalin Ubangiji subhanahu wata'ala yana buɗe ƙofofin aljannatai gaba ɗaya, Ubangiji yana rufe ƙofofin jahannama gaba ɗaya, Ubangiji yana kiran bayinsa zuwa ga wato misalin neman rahamarsa da gafararsa. Yanzu ya bawan Allah duk abin da wannan wata ya shirya ya zo da shi daga alkhairatai, daga albarkatoci, da rahamomi, da gafararraki, da 'yanta wayayyaki, hakan nan za ka shige ki ba tare da wani istidadi ba, ba tare da wani shiri ba, ba tare da wata rihasa ba. Nakan ga masu taka leda kafin su fara wasa na gaskiya, duk da cewa wasa ne, kafin su fara taka leda sai sun motsa jini, sai sun watsaka jini, sai sun yi guje-guje, sai sun tsinka jini, sannan a zo a shiga wasan na gaske. Domin idan ba haka ba za a iya gajiya, za a iya taɓewa, za a iya taɗewa, za a iya faɗuwa idan ba a yi wannan rihasar ta farko ba. Haka ne ko ba haka ba ya masu taka leda? Haka ne. Wanda zai shiga jarrabawa dole sai ya yi rihasa, sai ya sake dubawa, sai ya sake jaddadawa. Kai duk wani abin alkhairi, duk wani abin da ike wato misali mai muhimmanci sai an masa rihasa kafin a fuskance shi.